ana fama da wannan musibar sai ga wata sabuwa ta duro ita kuma shine wata sabuwa yanzu wani sabon yayi ne aka samu mace wadda ta manyanta shekara 30-40 ko abin da ya kama da dattijiya wadda ta manyanta a shekaru da mishi wanda shi ma wani lokaci waɗansu su har sun yi hurhura shine wai sai tsohuwar ta zo ta danna kaset na kiɗa tana rawa bayan ta yi ado ana ɗaukar su a salula a yada a facebook ko kuma a yada a cikin whatsapp ko abin da ya gaba da wala haula wala quwwata illa billah kaga wannan da in ka ɗauki ɓangaren mace abu na farko ta bayyana da tsiraicinta za ga akwai wuraren da haramun ne a gansu ga mace za ta bayyana da su akalla ka ce da mutsanta ko karan hannuwanta ko wuyanta ko gashinta ko ta sa matsatsun kaya wannan zai bayyana abu na farko ke sannan abu na biyu ga ado da kawa da ta bayyana wanda bai halatta ta bayyana da shi ga wanda ba ainihin muharramanta ba da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almar'atu auratun mace al'aura ce mace al'aura ce suturce ta ake sannan kuma ga bayyanar da ababe na fitina lokacin da mace ke rawa yanzu da Allah lokacin da mace ke rawa ba ta fitinar maza duk inda ta lankwasa a cikin jikinta fitina ne ga maza kai kuma dan ka zama soko da kiki kana zaune macen kana karkada jikinta tana lankwasa duk inda ta ga dama wai ana nuna maka soyayya ne ba za a nuna maka soyayya cikin daki sai kowa ya gani kaga wannan ma abu ne na me na haramu sannan ga ainihin kidi da rawa wanda kidi Abdullahi bin Mas'ud yake cewa yumbitun nifaqa fil qalb sauraron music sauraron kiɗi yana aiwar da minahici a cikin zuciya wannan za ga abun mamaki wai zai ga mutum da salula ɗaya ya haɗa kiɗi da wa'azi a ciki kiɗi da alƙur'ani ko a bisa kan istaci ɗin mutum a whatsapp nan kaga ya sa wa'azi nan ya sa rawa nan ya sa mata tsirara wannan alama ce ta raunin imani da lalacewar imani ka tsaya ka mutu wuri ɗaya ka tsaya ka dage kan addinin Allah sauraron kiɗa Abdullahi ibn Umar wata rana kamar da yake cikin suna Abi Dawud goge ya jiya ko ka ce gitar ko abin da ya kama da wannan sai ya saka hannun shi a cikin kunnuwan ɗan yatsan shi a cikin kunnuwan shi guda biyu yana tambayar Nafi kana jin shi ya ce eh kana ji eh ya ki hudda hannuwan sai da aka yi nisa bai ma son ya ji sautin tare ba wai zuwa yi ba a ba wai tare da shi yana hucewa ne ya ji ya ce haka wata rana mu da annabi muna tahiya daga annabi yayi Allah yana cewa wa idza marru bil lagwi marru kirama walladina la yashhaduna zur masu imani ba sa sauraron kidi duk wanda kaga yana sauraron kidi ba wai har ya tashi rawa ba duk wanda kaga yana sauraron kidi alamar cewa imani shi bai gama cika ba alamar cewa bai kai mataki na zama waliyin Allah cikakke ba kenan dan in ka zama waliyin Allah Allah bai bari ka saurari haram mun fahimci wannan to sannan kuma doriya akan wannan za ga mijin ya tashi wani lokaci ya rungume ta wani lokaci zai tashi ya sumbace ta subhanallah dattijo da gemunka da 'ya'yanka da hurhura a ɗauke ka kana sumbatar matarka ina kunya take ina imani yake alhayamu min al-iman jin kunya cikin imani yake to ina naka imani yake sannan dan Allah yanzu irin wannan dattijon misali ne kyaukyawa ga 'ya'yan shi zai musu tarbiyya zai kula da haƙƙin Allah ina nauyi kaga wannan zama da yusi manzo Allah ya ce salasatul la yadkhuluna aljannata abadan mutane guda uku har abada ba za su shiga aljanna ba daga cikin annabi ce akwai addayuf wane ne addayuf shine mutunan da yana ganin banna a cikin gidanai yanzu kaga wannan banna ce yana ganin banna a gidan shi baya hana to irin wannan baya ainihin shiga a cikin gidan aljanna sannan kuma yana nuna ta bangaren namijin yana nuna mai raunin imani kamar yadda yake nuna rishin kishi asali namiji yana kishin matar shi don kaga matarka in ta hito da ado kowa ya ganta yana kallo banza kana jin daɗi to zuciyarka ta mutu asali matarka taka ce kai kadai duk abin da ke gare ta na birkewa kai kadai ne zaka more shi amma za ka ga mutum saboda ya zama wani soko wai ya zo ya zauna har gaban shi ake ba ce kai wani wallahi ka dace wancan ta da ce ai ka san sai mun zaba Allah wadan naka ya lalace Allah wadan naka ya ainihin lalace to wannan duka babu ko shakku cewa rishin gamsuwa da ainihin riko da addini
sannan waɗannan irin dattijawa babu ko shakku ba za a samu tarbiyyar kwarai gare su. Ya rage ga masu yaɗawa, na farko kai mai kallo ka san ka kalli haramu, wanda za ka ce turo min in gani da kai ciki, mun fahimta. Sannan in ka tura ma wani ka yada, wallahi al'azim duk zunubin da aka samu sai ka samu ci. Duk wanda ya yada banna wani ya dauka ya yada, in ta kai ga mutum 1000 duk sai a rubuta masu rukunsu saboda kai ka yada. Ba wai yadawa ba ko kallo kadaya, labarin abun kashi ya birge ka a zuciya kace ai wannan yayi, to kana da irin zunubinsu. Yarda da abun kadai, da a shari'ar musulunci ko kahirci jama'a, ko baka aikata kahirci a zuciyarka amma ka yarda da shi, to ba bukata sai ka aikata, kai ma kahiri ne. Haka idan wani aikata fasikanci ko rishin kumiya abin ya birge ka kashi daɗi, to kai ma kai da shi duk hukuncin ku ɗaya. Sannan kai da kai yada har aka gani aka koya, ko kai da kai har aka gani aka koya, duk wanda ya koye ka yana da zunubi. Za ka yi mamaki irin yadda mutane ke gaugawar ɗaukar waɗannan ababe. Na taɓa gaya muku a baya cewa al'umman nan tamu da za a samu wani kahi ko wani fasiki ya rata ya takalme ga kunne, wallahi sai ka samu an daura shi. Yau idan aka ce wani mawaki ko wani makidi ko wani dan balo ko wani shararren kahiri ya hito da wani aski ko ya hito da wani stil na kaya ko ya hito da wani model sabo, sai ka rututu jama'a ko wasu. Yanzu wannan musibar a farko da ta fara bayyana ne a wadansu kasashen suke makwabta gari, to yanzu a nan kasar wadansu fara. Za ka zo ka zauna kana karantar da al'ummar annabi shekara 10, sunna annabi ya ce, Allah ya ce, za ka ce kamar dutse ne kake kwankwasawa, 'yan kaɗan ke karɓa. Za ka karantar da sunna sai ka ga an zaman tome ana yaƙar ka, ba zahin karɓa, amma da wani fasiki ya aikata wani abu sai ka rututu kowa ya. A ƙasar nan ba a yi zaman gwagwarmaya da samari da Allah ku bar gemu, sai su ce a mutum zai bar, in ka bar kai da ma ka bari sai a ce ma gemu kamar fenso, gemu kamar bunsu. Amma daga lokacin da mawaka suka fara barin gemu, yau gayu sun fara barin gemu. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu ka kasa koyi da annabi sai kana koyi da wani mawaki. Lokacin da ake cewa ku dage tuha wando tsakiyar kwabri ko alal akalla kai ya huce ishiyar kawa, sai su ce gobara sote, sai mutum ya ce wannan kanan ka kasa. Amma daga lokacin da gayu suka hiddo bagi kubbe, sai ga sun koma suna sa guntaccen wani. To ka sani Allah ya ga ranar tashin kiyama, yawma nad'u kullu unasin bi imami, kowa jagoran ka za ka taso bayan shi. Idan annabi ne model ɗinka, shi kake koyi da shi, ana busa ƙaho za ka zo ka tsaya bayan annabi. Idan wani fasiki ko wani mawaki ko wani kahiri gare shi ka ɗauki model, to wallahi bayan shi za ka taso gobe ran tashin kiyama. Subhanakallahumma